Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana barkanmu da sake haduwa a cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ka dawo da Facebook ɗinka da aka kwamushe, wato Facebook ɗin da aka yi hacking. Don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ganin yadda za ka yi wannan lamari ɗin. To da farko ka shiga wani Facebook ɗin da aka kwamushe, wani Facebook ɗin daban wanda ba a kwamushe shi ba, kamar nawa yanzu gashi na. To sai ka rubuta sunan Facebook ɗin da aka kwamushe ɗin, misali ana so za mu rubuta sunan shi ya ma yake, sai mu rubuta sunan Facebook ɗin. Idan ka rubuta sunan Facebook ɗin, yawa gashi nan ya bayyana. So idan muka gani a yanzu, a yanda muka gani gashi nan Facebook ɗin an kwamushe shi, kai wanda ma ya kwamushe shi yana kan Facebook ɗin yanzu haka. So amma abin da zai faru shine, kun ga wannan shine sunan Facebook ɗin a sama gashi nan. So amma kuma gashi an canza masa suna zuwa Jamjir. So sai mu danna zuwa Jamjir ɗin, gashi nan Facebook ɗin kamar yadda muke gani an canza mai suna, an canza mai wasu abubuwan. So sai mu zo mu nan, ga nan wasu 'yan columns guda uku a nan, za mu danna su. Da muka danna su, ga nan inda aka sa copy link a ƙasa, sai mu danna shi. Mun yi copy link ɗin. So sai mu dawo nan, sai mu dawo wannan site ɗin, sai mu yi log out. Idan muka yi log out, sai mu je mu ƙasa, sai mu yi log in. Idan muka yi log in, sai mu yi forgot password, sai mu danna mu forgot password, sai mu zo muka yi pasting wancan link ɗin ko kuma okay. Yawa sai mu taɓa wurin email ɗin nan, muka shiga muka yi forgot password, sai mu zo mu taɓa wurin email ɗin nan, gashi nan search by email a ƙasa, sai ka taɓa shi, sai ka yi pasting wannan link ɗin da ka kwafo, gashi nan ya zo shi, sai ka yi search. Kana yin search zai bayyana maka wancan account ɗin, to sai ka yi enter password. So sakamakon an yi hacking ɗin Facebook ɗin, za mu yi amfani da wasu password ɗin wajen shiga, misali 1 2 3 okay 1 2 3 4 6, ana son guda 6. So za mu danna misali kamar haka, za a ce maka incorrect ne, to sai a ce try, sai mu ce try by another way wajen shiga ɗin. Sai mu sa a tura mana code ta wannan number da muka yi linkin da ita kenan, ta mu ce dama number, sai a tura mana number. To gashi nan yanzu an tura mana saƙon abin nan ɗinmu, saƙon ta number tamu. Don haka sai mu shigar da ita misali kamar haka 82 20x sai mu 06, sai mu go ahead, sai mu shigar da sabon password, misali za mu sa a 20#20 C misali, ko B C. Yawa sai mu nuna musu mun canza password ɗin. Yawa to gashi yanzu mun dawo da Facebook ɗinmu, yanzu muna cikin Facebook ɗinmu, kun gani yanzu gashi nan, amma wancan password ɗin mun rasa shi. So don haka sai mu zo mu, gashi nan Facebook ɗinmu yanzu ya dawo. So sai mu zo wanda
ya yi login a kan wayan shi wannan Facebook ɗin, sai mu sauke shi, sai mu shiga setting ɗin nan, sai mu zo mu login. Muka taɓa login za mu ga wayar da ta yi login ɗin, sai mu yi removing ɗinta a wurin nan, sai mu log out. Muna yin log out, so sai mu dawo sai mu zo mu nan. Misali sunan Facebook ɗinmu Ummi BKD, so amma yanzu an canza shi an mai da shi Jamje, don haka dole ba zai canzu ba sai nan da wasu lokuta. So sai mu yi amfani da wannan ɗin, sai mu dawo da wannan Facebook ɗin namu. So a nan ƙasa za ka gani idan ka shiga wurin canzawa, misali ana, so za ka ga sun nuna maka wannan previous da waye ɗin da wanda aka canza yanzu. To don haka sai ka dawo ka taɓa use previous name, so sai ka yi amfani da shi. Misali kamar haka, sai ka rubuta password ɗinka wanda ka sa yanzu. So za mu sa at 20 #20 C, sai mu username. So muna yin username, to sunanmu ya dawo ya ci gaba da aiki a lokacin kenan. So yanzu duk komai namu ya daidaita kamar yadda aka yi. Sai hoto da aka canza mana, so za mu je mu nan ma sai mu yi adin ɗin hoto, mu ɗauko wani hoton mu ɗora a kai misali. So za mu gani sai mu taɓa wannan hoton, so muna taɓawa sai mu yi updating hoto. So shi yanzu da kuke gani Facebook ɗinmu ya dawo hannunmu, babu wanda ya abin nan ɗin shi. Sannan kuma da akwai matakan da za ka bi domin kare Facebook ɗinka daga hackers ɗin. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi bayani a kansu, don haka sai ku yi mana like. Idan muka ga adadin like ɗinku zai nuna mana cewa kuna son irin wannan bidiyo ɗin, za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan channel ɗin mai albarka. Mun gode da kasancewa da Arewa International ta